fati na za ta tafi, hutun makaranta ya ƙare yau dole ta koma Kaduna. Kin bar majanun na kuka yau Fatima za ki tafi, hutun makaranta ya ƙare yau dole ki koma Kaduna. Zan bar majanun na kuka yau Fatima za na tafi, neman ilimi ne ya sanya zan bar ka na koma Kaduna. Tun san da ki dawo ƙauyen nan ƙwalla ya daina zuba, walwala da nishadi ya zo min tamkar ba zan mutu ba. Yanzu kin shirya za ki tafi, kuka zan sa a gaba, zan zamto tamkar jariri wanda bai da uwa da uba. Ba dan ban kammala SS ba da sai na bi ki Kaduna. Kin bar majanun na kuka yau Fatima za ki tafi, hutun makaranta ya ƙare yau dole ki koma Kaduna. Ni ba na san inda barka anan zuciyata za ta kaɗu, babana shi ne ya tsara hakan in har na kibi da kiɗo. In je in kammala katfoli ilimi na za ya daɗu, amma shekara biyu zan yi kacal in dawo za mu haɗu. Shekara biyu ni yayi min nisa ya zan na jira mu haɗu, makaranta gunne mai ilimi ni zan je dan fati na. Kin bar majanun na kuka yau Fatima za ki tafi, hutun makaranta ya ƙare yau dole ki koma Kaduna. Kin bar majanun na kuka yau Fatima za ki tafi, hutun makaranta ya ƙare yau dole ki koma Kaduna. Wacce tafiyar da kika yi ita ma kuka ya saka a gaba, har sai da aka yi shi asibiti don ba mu sha ma zai wani ba. Likitan ya ce komai ya biɗa a yi mai in ba haka ba, zai dinga kwarara amai na jini zuciya ta yi za ta ruba. Amma da ya farka ya yi magana ba mu nuna mai haka ba, amma mun yi mai albishir in ya warke sai ya bi ki Kaduna. Kin bar majanun na kuka yau Fatima za ki tafi, hutun makaranta ya ƙare yau dole ki koma Kaduna. Hutu na wata uku ne a gida, haka ne ko ba haka ba, kuma tun da na dawo muna tare guna baka gwindara ba. Ko da shekara shida ki a gida haka ma dai bai mun ba, ni sai naga tamkar hutun ma bai kai kwana uku ba. Kyale shi maje ki ji Fatima in ya so ya biyo ki Kaduna. Ni ku daina rike ni za na bi fati. Na bar ka masoyi majanunin fati, in dai fa da rai lallai